an gudanar da addu'ar roƙon ruwa a fadar mai martaba Sarkin Fika da ke garin Putuskun. A safiyar ranar Laraba, 1 ga watan Muharram na sabon shekarar Musulunci ta 1445, wadda ya daidai da 19 ga watan Yuli na wannan shekara, aka gudanar da addu'ar roƙon ruwa a babban masallacin Juma'a na ƙofar fadar mai martaba Sarkin Fika, Alhaji Muhammad Abali ibn Muhammad Idris da ke garin Putuskun. Mai martaba sarkin a farkon makon nan ne ya gayyaci al'ummar musulmi domin gudanar da addu'o'i na musamman akan rashin ruwan sama da ake fama da shi, wanda hakan ya sanadiyar ƙonewar amfanin gona, wasu gonakin kuma tuni har sun bushe. Babban limamin masallacin Juma'a na ƙofar fadar Sarkin Fika, Gwani Laminu Gwani Babaji, ne ya jagoranci addu'o'in, inda manyan malamai da alarammomi da kuma al'ummar gari da dama duk sun halarta. An yi saukar Alkur'ani sau uku, sannan an gudanar da addu'o'i na musamman da fatan Allah ya kawo ruwa mai albarka da damina mai albarka. A wajen an raba addu'o'i da salatin annabi da sauran addu'o'i wadda ake roƙon Ubangiji Allah mai girma da ya saukar da ruwan sama domin a samu damuna mai albarka. Ganin yadda ruwan saman ya ɗauke, amfanin gona da yawa suke ta bushewa, wasu da dama ma daga ƙauyuka sun shiga cikin wani hali. Neptune Prime TV ta halarci wajen addu'o'in, kuma ta zanta da wasu daga cikin malaman da suka ce makasudin zuwansu nan domin gudanar da addu'o'i ne domin Allah ya kawo ruwan sama mai albarka, a samu damina mai albarka, domin a sami abinci mai albarka ya rota da halin kunci da ake fama da shi a wannan ƙasa. Shine mai martaba sarki ya gayyaci wannan taron addu'a domin a roƙi Ubangiji Allah ya kawo ruwa mai albarka da damina mai albarka, inda kuma kana gani ga nan manyan malamai daga garin Putuskum da alarammomi da shehunai duk sun halarta domin a sami damuna mai albarka. An yi addu'o'i na musamman na roƙon Ubangiji Allah ya kawo ruwa mai albarka. Ƙarshen rahoton kenan. Neptune Prime TV daga Putuskum, Jihar Yobe.